Salamu alayka annabum Allah ka fuko e. Salamu alayka annabum Allah. Idan Allah rijal ku tabbaka. Yau rana ta maulidin manzo. Nace yau rana ta maulidin manzo. Madan ga nunawa. Kai farin ciki madan ga nunawa. Kai biyo talle madan ga takawa ya fuko. Salamu alayka annabum Allah ya fuko. Ya Rasulullah baika. Ya Rasulullah baika. Ya Rasulullah baika.
Thank you.
الله أكبر.